A lokaci ne ku kasance da naku Buhari Kiri. Lokaci ne ku kasance da naku Buhari Kiri. Allah raba mu da insecurity da talauci mai kamar ruwan karara. So what you reap so what you receive, a ranar da aka kawo makara. Allah raba mu da insecurity da talauci mai kamar ruwan karara. So what you reap so what you receive, a ranar da aka kawo makara. What you reap is what you receive, a ranar da aka kawo makara. Allah raba mu da insecurity da talauci mai kamar ruwan karara. Aka ce muku insecurity, ciki akwai calamity, sannan fa babu unity. Who was this tsarin ba quantity, leaders da leading on quality. Domin fa babu security, matasan na yawo babu sana'a suna shaye-shaye a kan titi. Rashin tsaro cikin ƙasa ya sanya kullum ana kisa. Dan Allah menene yasa ake ta yin zagon ƙasa, kullum hali na damusa, abun kamar ɗaukar fansa, zukata suna ta farfasa. Talauci ya mana katutu yayin da ya mana wanka kaman karara. Raba mu da insecurity da talauci mai kamar ruwan karara. So what you reap is what you receive, a ranar da aka kawo makara. Wai menene talauci, me sa a wuce fatauci, kaga kamar ma babu yanci, dan ga tsadar abinci, kaya ba sa aminci, an daina yi maka tukwici, babu kuɗi kuma ba abinci, talaka fasan ba a mai karamci, tausayi kuma yayi karanci, komai kaci yayi ɗaci, kuma gare mu babu bacci. Ya zama dole mu dinga kuka, muna so mu daina kuka, alƙawari sai mu ɗauka, kar mu karya ko mu taka.